ku manta ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun ci gaban labaran mun gode. Ku manta ba a shirinmu da ya gabata. Mun tsaya ne inda muka ce Shatima yana gaya wa Bagana cewar ya je su fara shirye-shirye domin shi nan da sati 4 yake son a yi bikin Zahira da kuma Mu'azzam. A nan ne muka tsaya yanzu kuwa za mu ci gaba. Wani iri Bukar ya ji zancen nan da sati 4 kuma me ke damun Baffa ne? Shirin da ya yi ya sa Baffa yin gyaran murya ya ce, na maka katsalandan ko Bukar? Murmushi ya yi sannan ya ce, kuskuren da muka yi a farko ne nake son gyara shi tun kafin Allah ya ɗauki raina. Ka yi haƙuri ka cika min burina don Allah Bukar. Ya faɗa muryarsa ta fara rawa. Da sauri Bukar ya ce, a'a Baffa, ka isa da ni, balle kuma abin da na mallaka. Allah ya nuna mana lokacin. Ya faɗa yana dukar da kai. Da haka suka yi sallama da Baffa ya koma gidansa. Ko da ya koma Magana ta lura da yana cikin damuwa. Ko da ta tambaye shi sai ya ce mata babu komai. Shi yasa ta kyale shi kawai. Amma ita ta sani maganar Zahira ce ke damunsa shi ma. Shi yayi bai gaya wa kowa ba sai 'yan uwansa, wanda su ma suka yi ta faɗa. Suna cewa Baffa ya cika son kai da yawa. Aure kamar wata auren 'yar tsana. Shi dai Bukar haƙuri yayi ta basu, domin baya son watsawa Baffa ƙasa a ido. Ya ci gaba da shirye-shiryensa. Sai da abin ya rage sati 2 sannan Bukar ya faɗa wa Magana biki fa ya matso. Abin har ya so ya ɗan taɓa zaman su. Ta ce saboda ya gaba ita ce ta haifi Zahira ba? Haƙuri kawai ya yi ta bata saboda ba shi da ta cewa. Ita kanta ya kura kuka ta saka wa Baffa na tausayin Zahira. Amma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Dole ya kura ta haƙura ta fara shirin yadda za ta gyara 'yarta, wacce bata san wainar da ake toyawa ba. Ma'azzam tunda suka yi magana da Shiraim ya manta ma da maganar saboda baya son tashin hankalin umminsa. Shi ma Shiraim ɗin bai samu zuwa ba saboda yanayin aikinsa. Kuma ko a waya ba su ƙara tattaunawa ba. Kwatsam wata rana yana ofis sai ga kiran Bukar, wanda yana gani sai ta gabansa ya faɗi. Gumi ne ya fara keto masa ko ta ina. Cikin rawar jiki ya ɗaga kiran bayan sun gaisa da Bukar. Sai ya bawa Baffa wayar yana faɗa masa cewa shi ne yake son yin magana da shi. Ma'azzam hankalinsa ne ya tashi lokacin da Baffa Shatima ke gaya masa sun sani lokaci nan da sati 2 ya zo a ɗaura aure. Kuma kada ya damu tunda shi ma ɗin na gida ne ba sai ya takura kansa ba. Bayan an ɗaura aure kawai ya zo ya tafi da matarsa. Turka shi. Shi dai har suka gama wayar baya cikin hayyacinsa. Sai faman faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake yi. Tabbas ya shiga tsaka mai wuya. Yaya zai yi da ummi? Wani irin kalami zai faɗa wa ummi ta yarda da shi? Bai gama abin da zai yi ba ya kira Osha ya ce su koma gida. Har suka isa gidan bai ma sani ba. Sai da ya ji ya ce masa yallaɓai mun iso. Haka dole ya fito jikinsa a matuƙar sanyaye. Fitowarsa ke da wuya ya hango ummi na fitowa idanta a kansa. Ta kura masa ido. Lokaci ɗaya ya dareri ce. Ita kuwa ta fitowarsa daga mota ta lura baya cikin nutsuwarsa. Shi yasa ita ma hankalinta ya tashi. Ta ƙara sagare shi da hanzari. Cikin tashin hankali ta ce son me ya faru na ganka duk wani iri. Ina fatan dai ba wani abu bane ya same ka ko? Ta faɗa tana riko hannunsa. Saurin gagaro murmushi yayi yana ƙara riko hannun ummin nasa yake faɗin normal ummi. Kaina ne kawai yake ɗan min ciwo. Shi yasa ma na dawo gida yanzu. Yana faɗin haka ummi ta ruɗe ta fara taɓa wuyansa tana faɗin ayya shi yasa naga kayi wani iri. Oya mu je ka ci abinci na baka magani ba na son zama da ciwo ka sani ko? Ta faɗa tana jawo shi. Haka suka nufi hanyar falon. Osha na bin su a baya ɗauke da jakar tasa. Suna shiga falon ta shiga kwala wa Lami kira wacce ke kicin. Ta fito a ruɗe tana faɗin hajiya lafiya kuwa? Ummi ta kalle ta daidai lokacin da Mu'azzam ke zama akan kujera. Hannuwansa duka biyu dafa da kai. Ta ce ina fa lafiya? Sannan ya dawo gida ba lafiya. Dafa kirji Lami ta yi tana faɗin mun shiga uku hajiya yallaɓan. Ta faɗa lokacin da ta fito da duka idanuwanta waje. Ni tara na shiga ba ma uku ba Lami. Abinci zaki taimako min da shi ya ci sannan na bashi magani. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Da sauri Lami ta koma da baya tana faɗin yanzu kuwa hajiya. Sanni yallaɓai. Allah kenan yanzu da lafiyarka an jima kuma sai ta kubuce maka. Tana wannan maganar ne ta shiga kicin ɗin. Karima da Uwani suka tambaye ta lafiya ta kwashe komai ta faɗa musu. Su ma ɗin dafa kirji suka yi idanuwansu waje sannan suka fito cikin rawar jiki zuwa falon. Ko da suka je sun iske Sani mai gadi da Falalu durƙushe suna ta yi wa yallaɓai sannu wanda ke kwance akan cinyar ummi tana shafa kansa tana jera masa addu'o'i tana tofa masa akan kamar za ta yi kuka ko kuma ciwon ya dawo jikinta. Nan suka reme suka ba ayari suka zube suna jera masa sannu wanda ke amsa musu da kai kawai amma zahirin gaskiya ji yake dama shine su. Ba su da wata damuwa kamar yadda yake ciki. Lafiyarsa kalau kawai ya rasa me zai ce wa ummi ne wanda hankalinta zai kwanta. To gashi bai tsira ba. Shi sam ya manta ma yadda in yana ciwo ummi take masa. Haka za ta saka shi a gaba tana kuka ba ta sukuni kwata-kwata har sai lokacin da ya samu lafiya. To ya ma haka ne ya faru da ita. Ta dinga ba shi abinci a baki wanda yake ji kamar yana cin maɗaci. Amma haka nan ya ta turawa. Yana gama ci kuwa dama ta yi wa family doctor ɗinsu waya wato Dr. Abdul Jabbar wanda ya ce yana hanya.
ko da Dr. Abdul Jabbar ya zo ya duba Mu'azzam kawai ya ce rashin samun hutu ne. Allurar bacci ya yi masa sannan ya ce ya kwanta ya samu barci na tsawon awa 5. Yana tashi komai zai koma masa normal. Ai Ummi da kanta ta rike shi har ɗakinta, ta cire masa takalmi da safa, ta cire masa kot ɗin jikinsa, ta kwantar da shi akan gadonta tana faɗin, "Oya, ka yi bacci, ka dai ji abin da dakto ya ce ko?" Ya kiɗa mata kai. Sai ta ci gaba da cewa ba na son ka tashi sai na tashe ka da kaina, saboda haka kai kwanciyar ka huta. Ta faɗa tana shafa kansa. Kallonta yake yi sannan ya riko hannunta ya ce, "Na gode Ummina, na gode." Ya faɗa idanunsa sun kawo ƙwalla, sannan ya yi wa hannun nata kiss. Murmushi ta yi ita ma ta maida masa da kiss ɗin akan goshi, tana faɗin, "Ina son ka yaro na." Shi kuma lokacin allurar ta fara aiki, idanunsa lalubshewa. Blanket ta rufa masa zuwa kwankwasonsa sannan ta fice bayan ta tura masa ƙofar ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin kamar ya fashe da kuka. Ya zai yi? Ba fashe Tima zai watsa wa ƙasa a ido ko kuma Ummi wacce ta sadaukar da farin cikinta a kansa. Ta sadaukar da dukkan jin daɗin rayuwarta zuwa gare shi. Ya san cewa Ummi ba za ta taɓa fahimtarsa ba. Kila ma ta yi fushi da shi, fushi na har abada. Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da shi. Sai da ya shafe wajen awa 6 yana barci kafin ya tashi. Shi ma ɗin kiran sallar magariba ne ya tada shi, wanda daman haka yake komai nauyin barci ana fara kiran sallah yake tayar da shi. Daidai lokacin da ya miƙe, Ummi ta shigo ɗakin. Ganinsa kawai ta yi a zaune, ya sa ta ƙarasa tana faɗin, "Na san dama yanzu za ka tashi, shi ya sa na shigo." Ta faɗa lokacin da take zama kusa da shi, wuyansa ta taɓa zuwa kansa tana faɗin, "Ya jikin, ina fata yanzu ka ɗan ji daidai ko?" Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Na ji sauki Ummina. Daman ciwon kai ne fa kawai." Ta ce, "Ciwon kanka a wurina ba kawai bane, baka san tashin hankalin da nake shiga bane duk lokacin da na ganka ba cikin walwalarka ba." Shafa fuskarsa ta yi ya riko hannuwanta yana faɗin, "Duk wanda ya samu uwa kamar ki, uwar haƙiƙa shi mai sa'a ne, kamar yadda na san ni mai sa'a ne, na samun ki a matsayin mahaifiyata." Ya faɗa yana kwantar da kansa a bisa kafaɗarta. Hannu ta sanya tana shafa kansa, murmushi take kawai, amma ta kasa furta komai, sai shi ne ke ta maimaita, "Ina son ki Ummina." Har dare yayi haka Ummi ke ta hidima da Mu'azzam, ko abinci ta kasa ci. Allah sarki baiwar Allah. Gaba ɗaya tausayinta ya cika Mu'azzam. Shi yasa ya fara yi mata barcin ƙarya don ta kyale shi ya je ɗakinsa ya kwanta. Amma ina Ummi bata yarda ba, ɗakinta ta ƙara mai da shi. Kwantar da shi ta yi kamar wani jariri, bayan ta tofe shi da addu'o'i. Kallonta kawai Mu'azzam ke yi bai da ta cewa, gashi kuma so yake ya keɓe ya kira Shirem domin ya faɗa masa dukkan abin da ke faruwa, domin kansa fa ya riga da ya kulle ya rasa mafita. Sai da Mu'azzam ya yi kwana 3 cir, Ummi ba ta barinsa fita ko ina, wai sai ya gama warwarewa. A ranar kwana na 3 da kuzarinsa ya tashi, shi ma ɗin da ƙyar ta bari ya fita aiki. Sai da ya tabbatar mata da cewa ya warke kuma zai kula da kansa. Suna fita ya ce wa Osha Kaduna za su je. Sai dai Shirem ya gan shi kwatsam. Kiransa kawai ya ce masa yana ina, ya ce yana cikin asibiti. Kallon farko Shirem ya yi wa Mu'azzam ya san babu lafiya. Yana tsakiyar duba patient ɗinsa, amma dole ya yanke, ya tura wa wani likitan marasa lafiyan. Yadda kai Mu'azzam kawai ya yi a kan kafaɗarsa yana faɗin, "Ya zan yi ɗan uwa, ina cikin damuwa. Ƙirjina ya yi min nauyi, ban san ya zan yi ba, na shiga tsaka mai wuya." Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Bubbuga bayansa Shirem yake yi, bai yi magana ba, sai zuwa can ya ɗago. Kujera ya ja masa ya zauna. Sannan ya buɗe ƙaramin firij da ke ofis ɗin, ya ɗauko ruwa tare da kofunan da ke ciki. Ya ɗauki ɗaya ya tsiyaya masa ruwa, ya miƙa masa. Babu musu ya karɓa ya sha. Ya ƙara miƙa masa, alamar ya ƙara masa. Babu musu kuwa Dr. Shirem ya zuba masa, sai da ya kusa shanye rabi, sannan ya ɗaga masa hannu. Mai da komai ya yi ma'adanarsa, sannan ya koma ya zauna yana fuskantarsa kafin Dr. Shirem ya yi magana. Mu'azzam ya riga shi da cewa, "Sun saka ranar ɗaurin auren fa." Ya faɗa cikin wani yanayi. Zara ya da Dr. Shirem ya yi, sannan ya ce, "Kai dan Allah, wasa ko gaske?" Wani kallo Mu'azzam ya yi masa sannan ya ce, "Ka ga alamar wasa a tare da ni? Da gaske nake maka, jiya Baffa ke faɗa min nan da sati 2 na je a ɗaura min aure." Dafe kai Shirem yayi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan uwa, abu fa ya rikice. Yaya za mu yi da Ummi? Shine babban problem ɗin mu yanzu. Kallonsa kawai Mu'azzam yayi, idanunsa sun yi jawar ya ce, "Shine na kasa neman mafita. Dan Allah ka faɗa min yaya zan yi. Ni kamar ma na gudu daga ƙasar gaba ɗaya wallahi." Ya faɗa yana dafe kansa. Saurin girgiza kai Shirem yayi sannan ya ce, "Ba shine mafita ba. Yanzu abin da za a yi ka koma gida. Gobe zan zo sai mu taro mu faɗa wa Ummi ko ya ka gani." Zara ido Mu'azzam yayi sannan ya ce, "Wace Ummi?" "Kaga malam, nemo wata hanyar dai. Kana tsammanin Ummi idan ta ji wannan labarin ba za ta yanke jiki ta faɗi ba? Ka san ko yadda Ummi ta ɗauki gaba mai tsanani da su Baffa?" Dafe kai Shirem yayi sannan ya ce, "Hajiya fa ba za ta yi wani abu a kai ba?" Ɗagowa yayi sannan ya ce, "Hajiyar mu?" Gida masa kai Shirem yayi. Dan ihu Mu'azzam yayi sannan ya ce, "Good, ka kawo shawara. Ka faɗa wa hajiyar tamu yadda kuka yi sai na ji, amma wallahi faɗa wa Ummi ba mafita bane.
Dan uwa, ka fi kowa sanin ummi, kaifi ɗaya ce. Insha Allah, komai zai tafi daidai kar ka damu. Shiram ya faɗa. Shi kuma Azam miƙewa yayi, ya mika masa hannu suka yi musabaha yana faɗin, ina da wata shari'a, zan koma, sai mun yi waya. Damke hannunsa dakta yayi sannan ya ce, ka daina damuwa dan uwa, komai zai wuce. Daga kai kawai yayi sannan ya fice daga ofis ɗin ransa a jagule. Ko da Shiram ya koma gida bai faɗa wa Hajiya ba, sai da safe ita kanta ta shiga ruɗu ta dinga juya abin a ranta sannan ta ce, Shiram akwai matsala. Suhaima tana jin dukkan magana ta, amma akan abin da ya shafi zara'ar Madu zuciyarta ta bushe. Abin da suka yi mata ya sakar mata dafi mai zafi wanda manta shi sai an yi babban jihadi. Kaina ya kulle. Wallahi Suhaima ba za ta taɓa yarda Mu'azzam ya auro diyar Fadi ba za ta taɓa yarda ba, ta faɗa cikin tabbatarwa. Jikin Shiram yayi sanyi, rausayar da kai kawai yayi sannan ya ce, Please Hajiya, ki yi wani abu, ke kaɗai ce hope ɗinmu. Kalansa kawai ta yi sannan ta ce, baka san komai ba shi yasa. Ai shi Mu'azzam ɗin ya sani shi yasa ya kasa faɗa mata. Amma ku bar komai a hannun nawa. Zuwa gobe idan na yanke decision zan neme ka. Murmushi kawai yayi. Ya ce yawa barista, dan Allah ki yi tunani. Na san ba kya rasa mafita. Fulan kujera ta ɗauka ta maka masa tana faɗin ka mai da ni kakarka ko Shiram. Wucewa yayi yana faɗin matsayinki na mutum uku ne, uwa, uba, sannan kuma kaga. Kin ga dole na dinga taɓa kowane ɓangare. Da haka ya fice yana yi mata dariya. A can Maiduguri kuwa tuni duk wani shirye-shirye ya kammala. Zahira bata san komai ba. Ita dai ba na ɗinta ya ce ta tattaro kayanta za ta koma gun Yakura da zama. Murna kamar zai kashe ta. Jiki na rawa ta haɗa dukkan kayanta ya kai ta gun Yakura. Ita kuwa ba tare da ta tsaya wasa ba ta shiga gyara 'yar tata. Zahira yarinya ce shi yasa bata fahimci komai ba. Amma abin yana bata mamaki. Komai sai a bata a ce ta sha. Wanka ma ba da ruwan banza take yi ba, haka ma tsarki. Turaren Sugunoko har ta gaji da shi. Kuma abin da ya fi ɗaure mata kai shine ta daina zuwa makaranta. Da ta tambayi baffa sai ce mata yayi kada ta damu. Za ta koma makaranta amma ba a nan garin ba. To muskilancinta ya hana ta ƙara yin magana. Uwa uba ga nasihohin da Yakura kullum dare take ɗora mata akan ta yi haƙuri da dukkan rayuwar da ta tsinci kanta. Kar ta bari a fahimci rauninta. Zahira yarinya ce muskila wacce magana ba damunta ta yi ba. Ko da ta tambayi Yakura amsa ɗaya ta bata shine matsayinki ne zai ƙari yana. Daga nan bata ƙara ce mata komai ba. Ita kuma bakinta na yi mata nauyin ƙara tambaya. A yayin da biki ya rage saura sati ɗaya duk wanda ya kama ya ji. Dan Bukar ya shirya wa abin gayya sosai shi da magana. Wanda mutane da dama sun yi mamakin wai Mu'azzam ɗan Suhaima wanda ba a rabu ta daɗi ba za a kuma ƙulla auratayya. Wasu da dama sun kasa gasgata abin wasu kuma so suke su ji yadda wannan al'amari zai faru. Shi ko Shatima ya toshe kunnuwansa rab burinsa kadai yake son muradin cikawa. Yana ƙoƙarin shiryawa lokacin da wayar ta shigo masa. Sai da gabansa ya faɗi da ya ga sunan Bukar Maiduguri ya fito ɓaro-ɓaro. Gabansa ya faɗi har sai da wayar ta yanke. Ya rasa abin yi. Kafin ya nemo mafita wayar ta sake ɗaukar ƙara. Cikin mutuwar jiki ya ɗaga kiran. Kafin ya yi magana ya ji mayar Baffa na kwarara sallama. Cikin mutuwar jiki ya amsa bayan ya gaishe shi. Baffa Shatima ya ce daman dalilin da ya sa na kira ka ƙarin tuni ne. Rana ita yau ne za a ɗaura auren. Kada ka sha'afa don Allah kada ka bani kunya ɗana. Ya faɗa cikin karyewar murya. Cikin cewa Mu'azzam ya ce ba zan baka kunya ba Baffa. Amma ba za ka tare ba ko? Saboda akwai shirye-shiryen da nake son gudanarwa. Buɗar bakin Baffa sai kawai cewa yayi, kada ka damu da wannan. Ai Zahira ƙanwarka ce, babu abin da zaka wahalar da kanka. Ko a ɗakin da kake kwana sai ka ajiye ta babu damuwa. Komai sai ya zo daga baya. Amma ka yi min alfarmar, ana ɗaura auren zaka taho da matarka. Na jikin Mu'azzam ya ɗaurawa, zufa na kwaranyo masa. Yana ji Baffa na ta hello. Amma ya kasa yin magana. Da ƙyar ya iya cewa shikenan Baffa, umarninka shine nawa. Allah ya kai mu. Ya faɗa kamar zai saka ihu. Mu'azzam ya ji muryar Momi tana kiransa daga baya cikin muryar fushi da tsantsar ɓacin rai. A firgice ya waigo yana kallon Ummi wacce ke tsaye kikam a ƙofar ɗakin nasa. Fuskar ta babu annuri tana fitar da huci cikin fushi da ɓacin rai. Ai tuni Mu'azzam ya ji kansa na juya masa jikinsa ya haurawa. Babu tantama Ummi ta gama jin komai yau ƙaryarsa ta ƙare. Abin da bai sani ba tun lokacin da ya fara waya Ummi na tsaye a wurin. Ta gaji ne da jiransa ya zo su yi breakfast. Shi ne ya sa ta biyo sawunsa. Hankalinsa ya yi gaba ne shi ya sa bai ji ƙarar buɗe ƙofar ba. Dukkan abin da ya faɗa a kunnenta ne. Takowa take cikin fushi tana ƙarasawa kusa da shi ta ce, Mu'azzam, me na ji kana faɗi? Na ji kamar kana cewa idan aka ɗaura auren matar ba za ta tare ba. Kuma na ji kamar kana ambatar Baffa. Wani Baffan? Ta faɗa cikin tsawa tana zare masa ido. Jikinsa na rawa ya ja baya yana faɗin a'a Ummi tsaya ki ji kada ki ɗaga hankalinki dan Allah. Tsare shi ta yi da ido wanda suka kada suka yi jawar sannan ta ce za ka faɗa min ko sai na ci ubanka yanzu. Ta faɗa kamar za ta dake shi. Bai da zaɓi illa zubewa da yi a gabanta yana faɗin
ki yafe min ummi, rashin gaya miki da ban yi ba, ba na son tashin hankalinki ne, na rasa mafita ummi. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Hannu ta daga masa sannan ta ce, kaga malam, ka faɗa min abin da kake faɗa min. Wani babban kuma wace matar na ji ana magana a kai? Ta faɗa cikin tsawa. Rasa irinsa ya yi sannan ya ce, zuwan da na yi Maiduguri, babba ya kira ni yana bani umarnin auren ɗiyar marigayiya in na fadi da taras ta bari. Tas kake ji, karar tafukan hannu ta ko'ina. Haka mami ke zuba su akan fuskar Ma'azzam, tana kuka take faɗin, Ibrahim, ni zaka ci amana? Ni zaka tozarta? To wallahi baka isa ba, zo ka fice min daga gida, ka je can bana buƙatar ka wallahi, na bar wa Shatima kai, daman burinsa kenan. Zo ka fice Ibrahim, bana ƙaunar ganin ka, zo ka fice min daga gida. Ta faɗa a cikin wani yanayi, sannan ta juya ta fara tafiya tana kuka. Jirina ya kwashe ta, kankace me ta zube a ƙasa warwas kamar gawa. Ma'azzam ya miƙe, lokaci ɗaya ya ƙwalla ƙara yana faɗin, Ummina, ya faɗa cikin sauti wanda dukkan mutanen da ke gidan sai da suka ji wannan sautin. Lami da uwani da ke kicin suna ƙoƙarin haɗa breakfast suka ji wannan ihun tare da kiran sunan ummin. Cikin ɗimaucewa suka fito falon. Nan suka ci karo da Karime ita ma tarin tumo za ta shigo kicin ɗin. Hannunta da fara ƙirji take faɗin, Lami, kun ji abin da na ji kuwa? Ta faɗa tana haki. Lami bata samu zarafin magana ba, sai ga Sani mai gadi da Falalu mai bawa fulawar ruwa da Osha su ma sun tumo zuwa falon suna tambayar, lafiya kuwa? Ihun me suka ji haka? Karima ta nuna saman Hajiya tana faɗin, wallahi bamu sani ba, amma kamar daga ɓangaren Hajiya ne fa. Ba su samu zarafin magana ba, suka ga yallaɓai ya fito cikin tashin hankali, hannunsa ɗauke da ummi wacce ke halin rai da mutuwa. Cikin sassarfa yake sakkowa yana faɗin, maza je ka janyo mota, ya faɗa cikin tashin hankali. Ganin haka ya sa Osharin tumawa waje ya bude motar yallaɓai wanda ya fito da ita. Suka rimako hannu suka ɗora a kai suna faɗan, mun bani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suke ta maimaitawa har Ma'azzam ya fice da sauri. Kafin su fito kuwa tuni har ya saka ta a mota. Osha ya ja, Sani ya bude musu gate. Suka fice cikin hanzari. Lami da Karime jikinsu babu inda baya rawa. Uwani ta ce, mun bani, me ya faru da Hajiya ne? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Babu wanda ya iya cewa komai, sai ma ƙarasawa da suka yi gun Sani mai gadi wanda ke zaune da Falalu. Su ma suna jaganta abin. Haka suka tsaya tsuru babu mai iya cewa komai, kuma sun kasa komawa ci gaba da ayyukan gabansu. Cikin abin da bai fi minti 15 ba suka bayyana a cikin babban asibitin. Nan da nan suka shiga suka kira nurses, su ma cikin ruɗewa suka ɗauko abin ɗaukan mara lafiya. Suka biyo shi, amma kankace mai har sun ci karo da Ma'azzam ya ɗauko ummi a hannunsa. Cikin tashin hankali yake kwalawa Dr. kira. Dr. Abdul Jabbar ne yake duti ranar, kuma dama a wannan asibitin suke da fayil tun bayan dawowarsa Abuja da zama. Ko ta kan nafis ɗin da ke ƙoƙarin karɓar umman su ɗora ta akan gadon jinyar da ke hannunsu bai yi ba. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Abdul Jabbar ya shiga yana faɗin, Dakta, ka taimaki rayuwar ummina, ya faɗa kamar zai fitar da ƙwalla. Dr. Abdul Jabbar da ke zaune yana duba mara lafiya, ya yi saurin miƙewa yana faɗin, Barista, me ya samu ummi kuma? Shi ma ya faɗa cikin tashin hankali, sannan ya yi masa nuni da ɗangaren da ke ofis ɗin, yana faɗin ajiye ta nan. Ya matso yana ƙoƙarin taimakawa Ma'azzam ɗin. Abdul Jabbar ya bawa mara lafiyan nasa haƙuri akan cewa ta jira shi a waje. Cikin gaggawa ya fara gwaje-gwaje da kuma ƙoƙarin farfaɗo da numfashin ummin wanda ya ɗauke gaba ɗaya. Shi ko Ma'azzam ya kasa zama. Faɗi yake, please ummina, kada ki mutu. Idan kika mutu rayuwata ta shiga wani iri, dan Allah ki tashi. Sai miki alƙawarin bin dukkan umarninki. Ya faɗa cikin wata iriyar murya. Lura da daktan da yayi baya cikin hayyacinsa, sai ya kalle shi yana faɗan, Barista, kai haƙuri. Kar ka damu, ummi za ta tashi. Ba wani abu bane, kawai ta ji wani abu ne wanda ya firgita ta. Saboda haka abin da nake so da kai ka bani wuri in gudanar da aikina, ya faɗa kamar yana lallashinsa. Kura masa ido yayi sannan ya kada kai ya fice daga ofis ɗin. Sai da Dr. Abdul Jabbar ya kwashe fin awa sannan ya fito. Lokacin Ma'azzam yana kofar ofis ɗin yana safa da Marwa. Cikin tashin hankali yake faɗin, Dakta, kar ka ce min ummi bata tashi ba, dan Allah. Murmushi yayi sannan ya dafa kafararsa yana faɗin, Barista Ma'azzam ummi ta farfaɗo cikin nasara, amma na yi mata allurar bacci. Kar ka damu, kamar yadda na faɗa maka wani abu ne ta ji ko kuma ta gani wanda ya yi matuƙar razana ta har ya yi sanadiyyar sumarta. Amma yanzu idan ta farfaɗo komai zai zama normal insha Allah. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin alhamdulillah. Doktor ya yi murmushi yana faɗin, ummi ba za ta mutu ta bar Ma'azzam ba, saboda ɗayansu ba zai iya rayuwa babu ɗaya ba. Ba taɓa cin karo da soyayyar uwa da ɗa irin naku ba. Gaskiya kuna burge ni sosai, ya faɗa yana bubbuga kafarar Ma'azzam. Gyaɗa kai kawai Ma'azzam yayi kafin yayi magana. Doktor ya ce, yanzu mai da ita ɗakin da za ta samu hutu. Insha Allah zuwa yamma ko kuma gobe da safe za ku koma gida. Hannu kawai Ma'azzam ya bashi yana faɗin, na gode Doktor, Allah ya saka maka da alkhairi. Duk daga hannun nasa yayi yana faɗin, haba babu komai, ni ma ummi ai uwata ce, Allah dai ya ƙara mata lafiya. Ku biyo mu don samun ci gaban wannan labari. Mun gode.